Alaikum barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Hussaini TV. A yau insha Allahu za mu nuna muku wani application wanda za ka iya kallon wasa, wato wasan ball live, football live a cikin gidanka. Akwai lokacin da zai zama ba ka da lafiya ko ba ka jin daɗi, ba ka son ka je gidan bidiyo. To in kana da wayar hannu Android, za ka kalla a cikin gidanka, a cikin ɗakinka hankalin kwance, duk abin da ake yi a can za ka gani ta cikin wannan application ɗin. Abin da za ka fara face a wayanka da ciki na Android, sai ka shiga Play Store na kamar haka, sai ka jira bayan ya buɗe, sai ka yi searching ɗin live football kamar yadda muka yi mu gashi na a sama. Zai nuna muku ga nan wani mai alamar baƙin nan na farkon nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Kun gan shi mu mun yi download ɗinsa, yanzu sai dai mu open ɗinsa. Kun gan shi yanda yake nan, bari in nuna muku shi. Kun gan shi, bari mu shiga cikinsa. Kun gan shi, yana searching, bari ya buɗe. Dan ya guri network ɗin wajen nan baya da kyau ne, yanzu zai buɗe. Kun gani ya buɗe, gashi ne yanzu haka ana wasanni. Already ne yanzu bamu da damar da za mu buɗe bidiyon. Yanzu duk wanda ka taɓa a nan za ka samu wasan da kake so, wanda ake yi direct live wasa ake yi ta cikin wannan application ɗin. Da anan ne muka zo ƙarshen bidiyon. Da Allah idan wannan ne farkon ziyararka cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Hussaini Tech, da Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.